Barkanmu da sake haɗuwa a class mu na part 2. Jiya mun yi magana akan last class ɗinmu mun yi magana akan website ɗin ma gabaki ɗaya, mun ɗan yi briefing akan me website. So kamar yadda na alƙawari yau za mu ɗora akan class ɗinmu, za mu ga me hosting, sannan na ce kamar idan mutum yana so ya buɗe website akwai matakan da ake bi a siya hosting, domain da saka themes da plugins duka a class ɗin za mu gani. So yau za mu magana akan me hosting da domain tare kuma da ma saka su da siyan sa website ɗin ka yau. So kamar yadda na yi alƙawari, me hosting yana nufin kafin mutum ya gina website dole ya hau kan server ɗinsa, to dole sai ka siya website ɗin ka hosting, wanda zan yi bayani da hosting da kuma domain ne. Shi hosting a yacce zan yi bayani kowa ya gamsu shine misali kamar fili ne da ake siyarwa website ɗinka, wanda kowane website da kuka sani a duniya yana da hosting. So fili ne za ka siyan masa wanda zai hau server ɗinka, duk duniya za ka yi searching website ɗinka za a gan shi. Misali muka ɗauki kamar wannan BBC Hausa, kun ga da in kai searching BBC Hausa akwai website ɗin da yawa an ƙirƙire su ko a makaranta wai HTML ko su website ɗin, amma kuka yi searching online ba za ku gan su ba, so ba siya masu hosting ba. To hosting ka siya website ɗinka kamar misali na rayuwar mu da kullum, kamar ka tashi gina gida to dole za ka siya wa gidan fili. So in ka siya fili a kowace unguwa, so iya kuɗinka iya shagalinka akwai filaye 50 by 50, 60 by 50 waye duk irin wannan dai measurement nasu, to shi ma haka hosting yake. So in ka siya hosting akwai storage, wato storage kamar memory card da za ka website ɗinka da abubuwan da yake sawa a cikin website ɗinka yana tafiya directly into hosting control panel na website ɗinka. Idan ya cika so za ka ƙara canja mashi, kamar gida ne shi ma ne misali a rayuwar mu ta day to day activities, za ka sai gida. So idan ka sai gida, kafin ka gina gidan ka sai fili, kana da space ɗinka da aka zuba iya girman filin ka iya space ɗin abubuwan da aka zuba cikin gidanka, to shi ma haka hosting yake. So za ka kamar fili ne za ka siya website ɗinka wanda daga cikinsa kake gudanar da abubuwan da suke faruwa, mutane su riga ganin website ɗinka. To shi ma hosting ɗin kamar in za ka siya fili za ka je ba ka nemi masu sayar da filaye ne, so shi ma haka yake. Akwai inda suke mutanen da suke sayar da shi, akwai website da kuma kamfanonin da suke sayar da shi a duniya. So shi ne website wanda idan na yi full bayanin sa na nuna ku yacce za ku fuskanta shi. Sai kuma domain shi kuma wasu kalmomi ne da ake sa a jikin sunan website, kamar yadda kuke gani a BBC Hausa nan gashi .com ɗin nan, su ake kira da domain. Kowane website da kuka sani bacin sunansa za ku ga wani abun, akwai .com, .com.ng, akwai .ng, akwai .edu.ng. kowane website to su ake kira .com ana sa musu. Kuma .com ɗin da .com.ng domain, abin da ake kira da domain, akwai website ɗin da specifically dama akwai an san domain ɗin da ake sa musu. Misali kamar website na makaranta za ku ga ana sa musu .edu.ng. Don misalin makaranta, don misalin BUK, ba mu sa BUK, buk.edu.ng. So in muka ga hakan BUK kawo mana, kun ga website ɗin BUK ya buɗe mana. So kun ga kula su ga sunan makarantar BUK, so .edu.ng shine domain ɗinsu. To dole in kana son website ɗinka ya buɗe za ka siya domain, shi ma domain siyan sa ake. Kuma hosting shi ma siyan shi ake, kuma domain da hosting duk shekara suke yi expire, duk shekara. So hosting amma akwai tsarin da ake siya, ake siyan sa duk wata ka riƙa biyan su hosting company su riƙa gudanar ma da website ɗinka. Domin hosting company mai kyau shi yake sa website ɗinka ya tsaya koyaushe yana active, ba ka shiga website ka riƙa ganin ana ce ma website is down to wasu abubuwan ba. So magana kina kan hosting. Kamar yacce ne magana akan domain, shi ma haka kowanne website yana da domain. Kun ga muka kula BBC nan za ga .com ne. Yanzu muka je misali in ka je akwai website da ku gan su da yawa wanda za ka kamar misali a Moscow za ku ga su .com.ng suke amfani da shi. Da abin da .com zai ma .com.ng zai ma. Shi hosting babu ruwansa. Sorry, Amazon na shiga na san nan na a Moscow. So za ku ga kowanne kamfani, kowanne website akwai domain ɗin da suke amfani da shi. Wannan Moscow na san me sa na kasa tsayawa rubuta shi ba, su kama a Moscow International Limited. In ka kula su website ɗinsu su kuma bacin su rubuta da website ɗin, sunan website ɗinsu akwai domain gashi nan su kuma .com.ng.
So haka suke tafiya domin kamar yacce nayi bayani a baya nace domin su ma kamfanunuwa ne suke sayar da su, kamar yacce in zaka sayi fili zaka je kamfani ka siya. So daga cikin kamfanuwan da muke da su a duniya manya wanda ake amfani da su akwai Bluehost. Bluehost kamfani ne da suke sayar da domain da hosting. So sai kowanne suna da price nasu yacce suke siyarwa. Hosting kamar yacce wannan host ne suna sayar da shi from $2.95 monthly, duk wata aka riƙa biyan su haka. So na biyu kuma akwai Domain King. Domain King shi kamfani ne na 'yan India amma na fi tunanin a Najeriya yake services nashi. So suma suna sayar da hosting da domain. So kafin ka buɗe website kana so dole sai ka siya wannan abubuwan guda biyu. So kamar yacce nayi bayani a baya .com kun ga su yacce suke sayar da domain ɗinsu .com 6,300. Kaga duk shekara abin da aka riƙa biya wannan domain ɗinka kenan ba hosting ba. Ita suke sayar da .com.ng 1,200, .ng 6,000, .org 7,875. wannan .organization kenan. So kowane hosting akwai abin da yake ɗauka, kamar .com yana nufin .commercial, .com.ng commercial.ng, .ng mostly .Nigeria za ka ga governmental organization ne a Nigeria suke amfani da su. Za ku ga yawanci website na gwamnati za ku ga suna sa .ng ko kuma na wani abu related to gwamnati. Organization org ɗinnan organization kamar WHO, UNICEF za ku ga manyan organization suna amfani da shi. So amma shi fa domain ba wai a ce abinda wai wannan zai ma wannan ba zai ma ba, abinda .com zai ma .com.ng ba zai ma ba, duk za su yi maka. Kawai ya danganta da ya kai defining business ɗinka yacce kake so, domain da kake so, preferable wanda kake so ka sa kuma kake tunani. In kuka kula mostly mutane an fi amfani da .com.ng, kuma wai ba dole wai sai in zan buɗe makaranta a ce wai sai na sa .edu ba, a'a zan iya sa .com.ng, zan iya sa .com, duka it doesn't matter, kowanne zan iya sawa. Kawai dai abu ne yawanci za ka bi tsari ka sa yacce kake so kuma ka tafi da yacce abu suke da tsarin su. So za ku ga akwai makarantun da ba ruwansu .edu.ng, za ku ga kawai .com ne ko waye. Kamar wannan website domain ɗin organization ɗinnan, akwai organization da yawa ba ruwansu da .org ɗinnan, kawai za su zo su siya .com ɗinsu ya ishe su, wasu .com.ng. So abin da yake faruwa a Domain King kenan, kun ga yanayin price ɗin da suke siyarwa. Sai GoDaddy suma suna sayar da hosting, suna sayar da domain nasu. Kowanne akwai tsarin da suke sayar da kuɗin su da komai, kamar kasuwa ce in ka shiga kowa da irin price nashi da komai. Sannan akwai Namecheap. Namecheap suma suna da tsarin da suke sayar da domain, kamar yacce kuke gani ga domain nan zaka iya zuwa ka siya kuma kai transfer da kuma wani abu, ga hosting nasu suma. So amma mu abinda za mu yi amfani da shi, website ɗin da za mu yi amfani da shi mu siya domain ɗin, za mu yi amfani da Smart Web. Duk waƴannan ba za mu yi amfani da su ba. So wannan shi kun ga ina ji sabon sa UK ne da USA, babban kamfani ne. Bluehost kuma kowa da tsarin kuɗin su, kun san na tura service ɗinsu is active, koyaushe kana da service baka da tsoro. So website ɗin da za mu yi amfani da shi mu siya hosting da domain. So kafin mu fara, wannan shine basic abin da za ka yi wa website ɗinka. Kar ka samu matsala a nan, kar ka samu any problem, ka bi abin step by step ka gani. So abin da zai faru idan kana so ka shirya za ka buɗe website ɗinka, so za ka fara zuwa, mu za mu yi amfani da Smart Web website ɗin da za mu siya hosting da domain ɗin. So za mu je www.smartweb.com.ng. kun ga su ma kamfani ne babba amma kun ga da .com.ng suke amfani. So the more website ɗin su ya buɗe mana haka .com.ng, za mu ga ya yanayin, kun ga su yacce suke sayar da domain nasu. So bari website ɗin yana buɗe mana. So alhamdulillah ga website ɗin Smart Web, da shi za mu yi amfani mu siya hosting, mu siya domain ɗin mu. Wannan website ɗin nasu na 'yan Najeriya ne, namu ne na nan Najeriya. So ina jin daɗin amfani da shi website ɗin, mu siya hosting company ɗin domin su siya hosting, suna da ayyuka sosai, suna da ƙoƙari. Kamar misali in kuka ga ga su nan inda suka sa akwai Y2Source, ga shi largest hosting company in Nigeria, su ne babban kamfani, certified NERA registrar, wannan ne wani organization ne NERA registrar ɗin. Sai 15 years in web hosting, shekarar su 15 suna yin aiki. 99.9 uptime guarantee, kun gani wannan suna da guarantee. Sai award winning 247 premium support, I believe with this, wannan na yarda da shi. Koyaushe in kana da matsala da website ɗinka, in dai da su ka siya hosting da domain ɗinka, in dai matsala ce ke danganta da website ɗinka, in dai ka masu complain za su yi maka gyaran ka, ko ba za su nuna ma yacce za su gyara, za ka yi gyara, in ma baka ba su za su ma da kanka. Na yarda da su akan wannan abin sosai. Kun gani registered domain da aka yi kusan 70,000+, so haka yake. So in muka to za ku ga su kuma nawa suke sayar da hosting nasu. So akwai inda suke sayar da hosting, za ku ga su ya suke sayar da kuɗin hosting nasu da komai.
da kuma kuɗin domain. Kun ga yadda suke sayar da domain su .com 5,500 saɓanin su domain king na mu ƙara duba domain king mu gani su nawa suke siyarwa da dama na gaya maku shi hosting kowa da irin kuɗinsa da kuɗin domain da kowa yake siya. Shi domain da kuɗin kowa yake sayar da domain da hosting nasa. So smart web na ce da shi za mu yi amfani. So domain.com su 5,500.com.ng wa 1,000 naira 100. So ga su kuma domain king din nake su kun ga su kuma domain king.com.ng 12.com 6,000 naira 300. Su kuma yace suke sayar da .com 5,500. Kun ga akwai sauki ma kenan a smart web din nan kamar ya fi sauki. So haka domain yake. Yanzu misali idan mutum yace yana so ka buɗe masa website, so abin da aka fara bi za ka fara duba hosting din da zai siya da kuɗin hosting da kuɗin domain daban kamar yadda za ku gani tsarin suke. In ka fara shiga za ka siya website din naka, za ka fara gina website din naka sai masa domain da hosting. So saboda bidiyon bana so su riƙa yin long enough haka, so insha Allah a nan zan tsaya da wannan bidiyo din. So bidiyo na gaba kuma za mu shiga ga yadda ma yace za mu siya hosting din da kuma price da kuma misali yace za ka yi wa mutum pricing, yace za ka buɗe website din, yace zai biya ka buɗe masa website. So at least dai normally the least kuɗin da ake karɓa za a buɗe mutum website da ga 15,000 ne za ka karɓa plus kuɗin aikin ka, teams da su waye. Akwai teams da sai ka siya ko plugins da su ma duka sayan su za ka yi. Ba wai abin za ke samu wasu ba, duk dai akwai free teams akwai free plugins wanda insha Allah duka dai za ku ji su a gaba a bidiyon mu na gaba. So a wannan bidiyon a yau za mu tsaya a wannan bidiyon part 2 don insha Allah yau na yi dai bayani akan hosting da kuma domain ne wanda in Allah da na yadda kowa ya gane. So da masu tambaya dai wanda ba su gane ba ready koyaushe ne am available domin zan amsa tambayar naku da abin da mutum bai gane ba. Ba kuma da dai sunana Sadiq Abdullahi kamar zan infotech. So sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Na gode.